idan kana fama da ciwo na aikata wani laifi wanda ka gagara ka bar aikata wannan laifin, kana son ka bar aikata laifin ka gagara, duk lokacin da kai niyan ka bari laifin ya sake dawo maka, akwai nau'o'in addu'a wanda aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in dai mutum zai yi wannan addu'an da niyan tuba na gaskiya, to kowane irin laifi ne zai iya bari. Sai dai idan kuma tuba ne na muzuru, ba tuba na har zuciya ba, to da wuya ka iya bari. Akwai wannan addu'an da ya tabbata mutum zai yi alola, ya yi nafila raka'a biyu, ko kuwa ya yi wanka irin na tsarki, sai ya yi nafila raka'a biyu, bayan ya yi nafila sai ya ɗaga hannunsa ya roki Allah da wannan addu'a. Allahumma rabba jibra'ila wa mika'ila wa israfil, fatira as-samawati wal ardi, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini ila